to kai yaudari ne karka yarda da kowa. Sanda kai yarda da mutum ka bashi amana sai ya cinye. Kana gani ana ka tunani wai kayi zaɓe, to ƙarshe ba zaɓe kai ba ka faɗi ne. Inda kake tunani yanzu shi ya huce can, ka canza halinka rayuwarka. Lokaci ne gare ka ƙalilin, wani dalilin ka ne na yin haka ne. Takama kake yi lokaci za ka tafi, rayuwarka za ta yi kamar ba a yi, sai dai ka ji gani ka kasa yi, faɗi ma ka kasa yi. Lalle ɗan adam mugu ne, na yarda da shi, na yarda da ke, na yarda da kai, na yarda da nima. Ashe wai cuta ce ta nan, kai wanda baka zato ko wanda baka tsammani, ko wanda baka tsammani. Matucinka yana nan tare da kai, shi ne zai zalunce ka ya ha'ince ka. Matucinka shi na tare da kai, shi ne zai zalunce ka ya ha'ince ka. Sanda ka bashi amanar ka zai cinye, wai kai ka yarda da shi, salon cuta yake yi. Bayan shi ko kuma ya gani sai ya aikata ma, ya tona ka ya gurgunta ka. Buri ne ya cika.